Assalamu alaikum jamin da kire Borno sui Malam Bakura junction Kwanan Yobe nyira warado ya kukuna da kamla girsha kaswa shure zuk suna so asma ya zuk suna so ulsa ya zuk suna so limoniya ya zuk suna so sha modan tuluke ukista ya kamo yakin kutu modan tuluke ngawun tulukuren lerim nya doctor me suru kaswa ritini min baro to kimya ayaye raktir mimin sha ula kamla nyoro cinare kamla raktir nyoro cimba dinari gulondoma kurun kahun kirmaro kaso sikila ari shi asalin zai karuwa wule tare ne karuwa da bumen kam kurujin insha Allah isu jokshin kwana bero isiya wa fandin tuluke ne doctor me tin min baro to si ayi au alai wuro sumaw cina wure min range nyo kuna kam gokin ba a gare nilewa kamade a wuro sadin da kozana da sai isuya hamla jiri jawo la majin ma da lamba waye gunye 090 47 83 41 27 au bi 091 68 47 30 55 sui Malam Bakura junction Kwanan Yobe isiya wayamin da wafande lamba ya buwonum to kimiyar are